Ta hanyar rijista da wannan sabon project za ku iya samun $1 for free. A cikin wannan bidiyon zan nuna muku step by step yadda za ku rijista da kuma yadda za ku yi withdrawal a cikin wannan project. Idan kuma kana so ka yi investment a ciki domin samun profit mai yawa, duka zan nuna muku yadda ake wannan a cikin wannan project ɗin. Imagine inviting someone to register with your link and you got $0.5 just like that. Ku biyo ni a cikin wannan bidiyon domin ganin yadda ake yin aikin. Link ne za ku yi amfani da shi na description na wannan bidiyon, kuna dannawa kai tsaye zai kawo ka zuwa wannan page. Abinda za ka yi shine sai ka saka number wayarka, kana kammala sakawa sai ka danna akan send wurin da aka saka verification code. Za su turo maka verification code ta saƙo, kana yin copy sai ka zo ka yi pasting anan. Kana yin pasting sai ka je ka saka password. Password ɗinka za ka iya saka daga nambobi 6 ko alphabet zuwa 15, ya danganta ga yadda kake so. So bayan ka kammala sakawa kai tsaye sai ka danna akan wannan button na claim now. Kana dannawa kai zai kawo ka anan. So abinda za ka yi shine za ka ga an saka download, sai ka taɓa wannan button na download. Za su nuna maka cewa za ka yi downloading na APK application nasu. So wani lokacin wayarka za ta nuno maka haka, so sai ka danna akan anyway. Kai tsaye za ta fara downloading na wannan application ɗin. Daga ya kammala zai nuna maka haka sai ka danna open, daga nan sai ka danna akan install. Kana dannawa akan install zai installing successfully, baya ɗaukar dogon lokaci. Wani lokacin security na wayarka bayan ya kammala installing zai iya nuna maka wannan kasancewar app ɗin ba daga Play Store kai download ɗin shi ba, to kawai ka danna akan ignore, kawai zai mayar da kai ainihin wurin da za ka yi opening na application ɗin. So bayan ya mayar da kai nan, abinda za ka yi shine sai ka danna akan open. Kai za ka ga ya buɗe maka kamar haka. Bayan ya buɗe maka page zai nuna maka shine zai nuna maka cewa ka yi claiming na wannan $1 da za ka yi claiming, wanda kana register za su baka for free. So daga nan sai ka danna akan trade, kana dannawa akan trade. Kai tsaye zai kawo ka pejin login. So abin da za ka yi shine sai ka bar shi akan phone number, sai ka saka number wayan nan taka da kai amfani da ita a farko. Kana kammalawa sai ka saka password ɗinka da kai amfani da su a farko, su ma kana kammala sakawa sai ka danna akan wannan button na login. Daga nan zai kawo ka zuwa wannan pejin wanda zai nuna maka cewa ya successfully. So abin da za ka yi sai ka yi saving na password ɗinka, kana saving na password login details naka kenan, wanda idan ka dawo ba sai ka sake sakawa ba. Duka waɗannan ba wasu abubuwa bane, duka za ka iya yin next kai skipping ɗinsu, ba su da wani wannan, domin zan nuna maka komai step by step. So wannan pejin na product shine peji na farko zai fara kawo ka a cikin wannan website. Idan ka duba za ka ga product nasu daban-daban waɗanda za ka iya subscription kuma za ka iya cin moriyar su. Idan ka duba akwai product na 3 days, ga su nan za ka ga 7 days. Duka ga su nan daban-daban, kuma kowanne da percentage ɗin da yake basuwa gwargwadon adadin kwanakin da yake ɗauka. Da za mu danna akan wallet, da za ku ga cewa ga ainihin dashboard nan, wanda za ku ga cewa wannan $1 ɗin da aka bamu for free ita kaɗai take akan wannan dashboard, kuma ba za mu yi investment da ita ba domin minimum investment shine $3. So abin da za ka yi, za ka iya koma akan products sai ka yi bincika ka ga product ɗin da kake so wanda za ka yi investment a ciki. Idan kana da ra'ayin investment kenan, so sai ka je ka zaɓi wannan product ɗin ka investment. So bayan ka ga product ɗin da kake so ka investing, so kai tsaye za ka duba ka ga percentage ɗin da yake basuwa da kuma amount ɗin da yake basuwa. Misali ba mu yi amfani da wannan na 3 days cycle. Da zan zo in danna akan subscribe akan wannan 3 days cycle ɗin, za ku ga su nan daban-daban. Akwai na $20, $5 da kuma $3. Mu ɗauka na $20 kake so ka yi, za ka zaɓi $20. Kana zaɓa $20 za ka ga ainihin percentage ɗin da za su baka idan ka saka wannan $20 ɗin. Wannan shine percentage ɗin da za ka samu within 3 days. So koma wanne product ka zaɓa kake so ka investing, bayan ka ga abin da za ka samu, abin da za ka yi shine za ka taɓa akan wannan button na subscribe. Kana taɓawa kai tsaye, idan kana da kuɗi za ka ga ka yi subscription successfully. Idan kuma baka da kuɗi za su nuna maka
kai deposit. Da haka sai ka taɓa akan go to deposit, kai tsaye zai ɗauke ka wajen deposit kamar haka, ko kuma kai tsaye za ka iya fitowa daga gaba ɗaya daga wannan product ɗin sai ka koma akan wallet. Daga nan sai mutum ya taɓa akan deposit, kana taɓa zai kawo ka zuwa wannan page. Idan ka duba za ka ga option daban-daban. Akwai quick deposit wanda shine zai baka daman kai deposit ba tare da ɓata lokaci ba, automatically za su hau akan dashboard. Kuma abin burgewa shine babu buƙatar sai kana da dala, za ka yi amfani da naira kai deposit kuma dala za ta hau akan account naka. Misali zan saka nan ina son yin deposit na dala 20, zan saka 30,000. Idan kuka duba za ku ga cewa ga abin da za su bani $21.6 wanda kai tsaye zan taɓa OK, sai in sake taɓa ainihin wannan button ɗin na ƙasa na deposit. Kai tsaye zai ɗauke ni ta inda za su bani account number wanda zan tura waɗannan kuɗin. Da kuka duba ga account number nan wanda kai tsaye zan yi copy na wannan account number ɗin. So ina dannawa akan copy, zan yi copy ɗin shi sai in je in turo kuɗina. So ina tura kuma automatically za su hau ba sai na sake wani aiki ba. So wannan account sai dai ku lura, so ɗaya mutum zai amfani da shi idan zai deposit. Idan za ka sake sai ka sake bin process ɗin deposit domin za su baka different account number. So bayan kuɗin mutum sun hau sai ya je subscribing. Akwai kuma hanyar da za ka bi shi ta daily check-in. Za ka koma akan home page. Idan ka duba anan za ka ga wani button a gefen dama ƙasa, sai ka taɓa shi, za ka ga daily check-in. So kana dannawa akan wannan button ɗin za ka ga kai claiming successfully, wanda a kullum za ka zo ka riƙa yin wannan suna baka dollars. Idan ka duba za ka ga cewa gwargwadon adadin kwanaki suna ƙaruwa, suna ƙara abin da suke baka, wanda wannan zai taimaka maka domin yin withdrawal a cikin wannan website kamar yadda zan nuna maka yadda ake yi nan gaba. So idan muka koma akan wallet, kai tsaye sai mu taɓa akan withdraw button wanda kai tsaye zai ɗauke mu zuwa page kamar haka. Za a ce kai enable, kai activation na withdrawal, sai ka taɓa wannan button ɗin, ma'ana za ka tura wani saƙo zuwa group ɗinsu na Telegram. Zai kawo ka nan sai ka taɓa wannan group ɗin, daga nan sai ka yi joining na wannan group, sai ka yi pasting na wannan saƙo ɗin. Kana yin pasting na wannan saƙo ɗin ka tura, za ka ga cewa activation successfully, ma'ana an yi maka activation na withdrawal successfully. Daga nan ka koma a cikin website ɗin, kana komawa kai tsaye sai ka sake taɓawa akan withdrawal button. Kana taɓawa kai tsaye kawo ka zuwa wannan page. Idan ka duba za ka ga balance ɗin da kake da shi gashi nan a kai. So abin da za ka yi shine sai ka bar shi akan quick withdrawal, sai ka saka misali za ka saka $1. Idan za ka withdraw na $1 za ka ga cewa ga abin da za su baka nan a matsayin naira, wanda 1,370 suke sayar da, suke canza dola. So wannan shine za su tura maka. To abin da za ka yi shine sai ka taɓa wannan button na ƙasa. Kana taɓa button na ƙasa za su nuna maka cewa minimum withdrawal shine $2, da haka muna buƙatar $2 domin withdrawal. Da haka ci gaba da yin tax, sa'annan kuma ka koma ta ɓangaren inviting, wanda wannan zai taimaka maka. Abin da za ka yi shine sai ka danna akan invite, kana dannawa akan invite, kai zai kawo ka anan, sai ka yi copy na link ɗinka, wato referral ɗinka da za ka yi sharing. Wanda referral link idan muka duba yana da 3 level. Akwai level 1 wanda za su baka 7%, akwai level 2, akwai level 3. So duk wanda kai inviting, kuma za ka ga nambobin da suke counting na active members da suke ƙarƙashin ka, sa'annan da kuma adadin abin da suka yi investing, da kuma kai commission da ka samu ta ɓangaren investing, da downlines ɗinka suka yi a cikin wannan project ɗin. Da kuma za ka yi withdraw na duk abin da ka samu. Misali idan ka tara, za ka zo ka taɓa akan wannan withdraw button ɗin, kai zai wuce da kai ta inda za ka yi withdraw, sai ka saka amount ɗin da ka samu ta referral commission kenan. Kana taɓawa akan confirm, za su mayar maka da shi zuwa can main wallet naka, wanda za ka yi withdrawal zuwa bank account. So kai tsaye yanda yake yin aiki kenan ta ɓangaren referral. So kamar da suka nuna shine idan mutum ya yi register ta link ɗinka ya yi tax, za su baka 0.5. Kun ga ta nan za ka iya kammala $2 ka yi withdrawal daga cikin wannan platform, ko ba ka yi investment ba. Da haka kai tsaye ku je ku jarraba shi. Mu haɗu a bidiyo na gaba.